zabo ke soya haɗa ba wani wanda zai raba manta da hakan. Zamani na zamo ke ta wace ba wani wanda zai raba mu kaunar ki nake. Tunanin ki nake dare da rana da safiya sana gaza sakewa kalaman so ne ta tattada duk ranar da za na zo gidanku babu mai tarewa. Ki manta ba abin da zai shigo man na tsakiya da kin so ni ban tsaya sadaki na ki zan hada ranar auren mu ai saka. Kirawo ni sha maki hanya ki taho zan rage miki alamu sun nuna nai miki duka alkawari zan cika miki ruwa iska zan tsaya miki duka abin da na samu in kai miki jale auta ya raina dan haki shi auta MG ya ce miki kai ne ka cikin kullai na da zantuka naji zan yi tunani akan hakan. Ina ta tunani ya zanyi da kuni dai akan haka kauna ta kan ki zama daidai na fita gwani sai dai auta MG godiya nake ka jira kai dai yar ma'azu kayi mun zan zo gare ka da sako dai zan zaɓi guda wanda zai zamo mini bango MG na gode miki kin zaɓe ni karkice min a ma'azu ki dube ni karka cusa jikinka ni fa yaro ne ɗanye ƙara duban ka da kyawu 'yan kuɗi na hannu.